mutu mun za a ci ku ba ku san girma kake yi ka zan masa dauki matawallen wajen kebbi kai ka zama musha a ci ku ba ku makiyan ka yanzu ka zama gari na kake matawallen wajen ka ya fasken lantar a ci ku ba ku barka wuce a ce gajen zaki matawallen wajen gumna wanda shi ne ke aiki a ci ku ba ku ni na san ani ya sai dai doki matawallen wajen matawallen gwandu ya zamto ta makarata ai kuma da yake fi ba wani mai dauka a cikin gani shukan mu mai da shi dan albarka matawallen kayan gwamna ga dada duka mun bi a cikin babu wannan mu dan babu duka mun bi matawallen fari mai farar aniya mun bi a cikin babu mun kyawun zuma fara ne mai saka matawallen bai ko anan ake layin barka a cikin
sarkan gwamna.